biya ni zuciyata. Wannan da na fito in ka ga ya zama mu koshi ciyan ajali duk gidan uban da za ta tafi. Kai bai sani ba ko? Sabida mi yaro bai sani ba. Ka sabida mi yaro bai sani ba. Ya aka wance ya sani. Yanzu ina kuro uwar shi a maradi. Ga uban shi nan su. Ya bajja ya ko? Kai ya bari ko? In yaro ya daukan man dukiya a dau lamba uwar shi. In ruma ce in sulluba ne a tai a ido kudi na ga uwar shi ko ga uban shi. In je in tado uwar shi. Kaga wancan na tado uwar shi a da makaran. Ya zo ya kawo man dukiya ta zamna ni. Lafiya. To zan ba dauko ma baya za ka yi. In ba dauko ma duke ba. Ya makance kowa ne ne uban shi. Ya tai akwai division nan. Mine ne? CID ne kama. Ni mine ne? Ta kare su sun ci bura uba sun ba yaro ba. Dukiya bala'i ce. Karar dukiya ta da uwar shi da uban shi. Yaro ne. CID din. Hayatu ka ba a hankali. Akwai security. Wani irin security? Masu kaki. Wani irin kaki? Yona mine ne? Wannan dauda ce. Dauda ce. Ban samu lahirsu ba sai da aka yaƙi da uwarsu a nan ƙasar Dankama. Shekara 1000. A nan ƙasar Dankama sai da muka yaƙi da uwarsu ta fito man dukiya ta dan ubanta da zame mata ba. Wani ya ɗauke ni sakare. Nan cikin Dankama sai da muka yaƙi da uwarsu. Wani ya ɗauka mi. Kudi? Ta mutu. Ina rana da mutuwarta. Aikin banza ce in za a kwankatsa ƙashinta sai an biya ni dukiya. Ita uwai. Da rashin imani. Hakar ba yake. Yaro ne. Sun ɗauke mu ne. Sun ɗauke ka saka bai. Yanzu wa in za a kwankwatsa uwar shi sai an biya ni dukiya ta shine bai san na ba. Na ce shine bai san na ba. Sabida me? In biya yara. Kasa ta haka muka yi wannan wuri. Gareji sai da aka datsa uwar shi. Koban kuma ya kawo duke ya ajiye zauna ne. Wani ya ɗauke ni. Ya maida ne. Yanzu kai ba za ka yi haƙuri ba. Nan ne. Saboda dukiya tunda dukiya ta tafi kai haƙuri ka bata mana. Ga shi Hayatu. Ba ni ci ni ko shi ne. Dai na ne tuna. Ko wanda ya gane. Wanda ya mi. Wake baka haƙuri. Kai. Shala ka je. Ka dinga haƙuri mana. Ya ma sun kira. Dauko mai abincin ba shi abinci ne. Ni ko shi ne ke wallahi. Kai da Allah. Wallahi ko shi ne. Haka ne kasar da makaran ko ba ni bane. Ba kai bane. Waye? Wani ne. Dai ina ne. Yanzu ki ba shi abinci Ba ni ci wallahi. sai ka ci shi. Wallahi ko shi ne. Ai ba dukiyar ka bace. Wallahi ban ma ci. Ba ni ci wallahi. Da dauki ruwa. Sun bar jayayya. To kan yanzu dukiyar nan dai ba za a maido ta ba. Kaga sai ka haƙura. Dukiya ba za a maido ta ba. Dukiya ka hanyar ci tukunnan shi sai kuma babu wanda ya gama lahiya. Ita dukiya. Babu. Duk wanda ya ci dukiyar ka bai zama lahiya. Kaki ba nan ma kaki ne. Ina kaki. Ina yi. Ga nan. Ina. Su yara ne. Yaro ya ɗauke ni me. Ya ɗauke ka gallabi ko? Ya ji waka bismillah. Daman can kalan dalilin ko shi na ce na bannan ƙasai. Waka Ta bismillah. bini ga hegin can ta ce ba ta ciki. Wani ya ɗauke ni ta je can ta ci ɓargon ubanta mana. Masarautar na nan ta uban ba hannu ba ƙafa in yaro a mana su ya ci. Wani ya ɗauke ni sakare. Hayatu kai bismillah. Asara gare ni. Ta can wata ƙasa wani ya ɗauke ni. Kai bismillah Hayatu. Shekara nawa muna raba ƙasar. Nan cikin wannan gari na raba ƙasa uban shi ya ce da kan shi ce Allah ba ki. Nan ya zamna ni. Yanzu dai ka ci abincin. Wani ya zo ɗauke ni. Baka yi bismillah ba fa. Bismillah baka yi ba. Dama haka muka aiki wacce wani ne ya gane ko wani ne ya Baka yi bismillah ba Hayatu. Baka yi bismillah ba. Ka ce bismillah. dama haka muka yi na yi daɗi. Ba ya kun yi bismillah ba ko? Shekara tiriliyan 1000. Ba ku yin bismillah dama can dama? Washi abin nan mara. Shekara nawa? Tiriliyan 1000 ɗaya ina ne ya tona. Yanzu dai dan ma abincin mu ci. Jiyo mu ci. Tunda na gane kuro uwar shi na sake ta. Shekara na ba ma hidi nake ba ta ɗauki dukiyar ta zame wa ubanta bala'i shi ne banki yake haska. Banki ina ne yake haska ta. Banki kai ka tona haske. Shekara nan. Wannan ba ba. Hayatu bawan Allah. Ya aka yi na yaro bai taɓa gane ba. Hayatu bawan Allah. Yaro ba mutum ba. Sai ya je ba.
ka ji bayani. Ya haka yaro bai taɓa gano da. In zai warke kawai. Yawan tunani da ya sani.